ba da barka wanda za su sa na yi zarce. Komai za ka yi rike gaskiya kar kai harka da macuci. Ni tun farko na gane cuta babbar illa ce, sannan kuma in ka bi mai cuta shi ma babbar matsala ce. In har kai dole a yi maka zancen haka yake rubuce, tsanani kuma in ya kai tsanani wata rana za ya wuce. Fa inna ma al-usrin yusra babbar aya ce, dukkan tsanani sauki zai zo maka muddin za ka hakurce. Ko da ni ma shaida ne ya faru da ni a takaice, da in na rera waka gani ake shirme ce, a yanzu ko in na rera a bar ai saurara ce. Ba abin da zan ce ni dai wannan babbar nasara ce. Allah na gode ma dan kai na riga na yi dace, ba boka ba yan gori ba kuma majika itace. Kai gina alkhairi kowa ya san gaskiya jari ce, wanda yake tafiya kai ma ka sanya kera na kwance. Alkawari kaya ne in ka cika malan kai dace, harshe na linzami na ba na burin na kwace. Wanda yake hanyar daidai ka bi shakar riba ce, wanda yake hanyar banza mummunar turba ce. Sai mara girman kai ne zai so a yi masa kwatance, mai ladab da biyayya ne ake tsarin zai yi yau dace. Wanda duk zai yi ayaba to tabbas mai sama ya lamunce. In zan rero baiti na to ni sai na tantance, zan yi watan kaɗai da rairaya sannan kuma in sinsance. Allah na riga nan sa a gaba na san zan yi zarce, dukan matsayin da na taka ni imani da addu'a ce. Rashin haƙuri ke sa waɗansu ka gansu su riska marace, masu jawo nesa ta zo kusa gargabe su gaggawa ce. Masu sarrafa zance sun ce magana jari ce, wasu na da baiwar ganewa ko da ka yi musu kibce. Kaso wanda ke son ka a duniya babbar daraja ce, shi Allah mai kyauta ne bai ba da aro ko rance. Amma kuma zan so ku gane duniya a gare mu aro ce, lahira kuma gida na har abada abadin canza mu kasance. Kullum roƙon Allah na Allah gargabar ni na kauce, kare ne furci mummuna ka nufe ni da kyawun zance. Buri na tsaftace harshe na in ne waka a amince, tunda ta zamto aiki na gona waka sana'a ce. In har na yau aka amsa na shaida alfarma ce, ni umar nan zan huta ma'ana zan sa aya ce. Rabu sai duka inda na leka ko ina a ganin mutunce.